Ujama me akwa ba Emra Power Extra so send that we need to say no near trending corner itutu ne sere ne abasa ne de ba abesum na watwi mu ye ati ahene ne atu ahene for a ewo NDC mu kire wadwen na adwenche no ode kokromoti ana ere kire wadwen na Power Extra ye di mutintiman ekokọ centers ne bibre na babi e target pa no was Aswase constituency hono anana Masawood Mubarak ene honorable Muntaka Mubarak na wodi AC enipa na yinyina yinim say like underground no na bebre na no empire ne senka yibetu honorable Muntaka na intine ma say bebre na ebae adofo na nyena ekoso ho na ni nyan mia mani gani no ntokwa a ekoso won an ye bro mo no na enye easy ho bet ekowi e kire na honorable Muntaka Mubarak assign a maintain the seat as the MP for Aswase na abusia yanchem no yenko na de yenko hwe nyema course no bi na ofutu a ediba ma youth no say you shouldn't sacrifice yourself for a politician because near course obi a dey ababo no pa so uya I don't think say dia Muntaka ana say Masawood ebehwe na busunya e de akwawie ye da no wo de yenko na yenko hwe na siye This one, what do you want to see any why? Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Police. Yes, sir. Yeah, but oh, sorry. Oh, yes, sir. Come and destroy them. I'm telling you, don't come and destroy them. You can't do anything. I'm telling you. Okay. That's me for the game. We are here. Terry, I beg.
Take the book up. Watch on my chair. What can't understand. I've been there for let them bring them. Oh, go on and say, you don't kill a woman. Shafi! Chief. And I'm referred to. Oh, she's a national figure. But I'm only complaining about what I say. Yes. I see the
Javi. Into Rabi Abek took in place of the he found the right to do what to my game. a tubarilla masu kallon shafin zuriya kuna ga abin da ke gudana nan inda wato dan takara malam wato Honorable Mubarak Masaud inda ya zo wato yake bincike a cikin zabe da ake gudana wato inspection yana inspection ababen da ke gudana a wurin zabe da waɗanda suka yi zabe da waɗanda ba su ba sai dai har ila yanzu a nan farfajiya na masallacin juma'a kuma sai muke inda ake ci gaba da gudanar da zabe na fidda gwani wadda za a jagoranci jam'iyyar ndc zuwa zabe mai karatu wani shekarar 2024 a mazabar asawasi tsakanin honorable Muntakan Barak da honorable Masaud Mubarak. Titin ababu duka kusan cewa yanzu haka duba wai labiri za ku wai labiri Chamante. An gaishe ka. Roba, zaman lafiya ya fi zama don sarari. Zaman lafiya ya fi zama komi Isaka, zaman lafiya ya fi zama komi. Wallahi. Masha Allah. Galas. An gaishe ka. To wannan duka masoya ne na wani abubuwa. Ina ka ce. Wallahi sai mu ce alhamdulillah. Muna godewa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu karshen wanda gwagwarmaya. Honorable Muntakan Mubarak. Wannan nasarar da Allah ya bashi. Muna fata irin gwagwarmaya da fama da taimakon da yake yi a Swazi constituency. Allah ya kara mai. Muna fata kamin next 4 years ya zamo na yi shugaban kasa ko shugaban kasa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna gode wa kowa kuma da irin soyayyen da aka nuna ma Honorable Muntaka. Gaskiya an nuna ba kudi bane, innama soyayya ne. Allah ya saka wa mutane a Swazi. Mu dukan muna masu murna da wanga rana. Allah ya samu dace. To masha Allah wayannan duka. Ababu da kusan cewa number 1 number 2 da ya tashi dangane da wato murna da
ake yi na cewa wato ba gaskiya don ka duba mambobi kenan na an gaishe ki to da wayannan duka mambobi ne na wato
woman hold on tight. Me and my guys we take for bike. Now her location take for mine. If you leave a woman, she go off time. Don't be lying. We go.